Audio Jungle. Yawwa. Ina ilahi da kuda. Alhaji me yake faruwa? Wannan abu zan me yake faruwa? An talauta ni. Kaman ya Alhaji. Yanzu nan yan yaho suka cire min 10 biliyon a cikin account. Ke faruwa kuwa? Sai gafara Alhaji. Wallahi kaga ina zaune yanzu na ga message a cikin wayata an turo min an cire min 20 billion. Audio Jungle. Audio Jungle. Aida. Ina fa. Ni kam wace irin waya Alhaji Anwar yake amfani da ita?